Shin ko kuna da labarin watan Titan? A yau muna tafa da labarin wata na biyu da masu ilimin kimiyyar sararin samaniya suka fi nazarta mai suna Titan da ke kewaye duniyar Saturn, kuma shine wata ɗaya tilo da masana ke ganin ɗan adam zai iya rayuwa a cikinsa ba tare da an sha wata wahala sosai ba fiye da duniyar Mars. In aka kwatanta da sauran watanni 150 da ke makale a unguwar dangin duniyoyin ranar mu wato solar system. In kun kasance tare da ni, to ni kuwa na shirya tsaf zan nausa da mu zuwa kan watan Titan, kowa ya rike kamkam. Duniyar Saturn ta kasance ɗaya daga cikin dangin duniyoyi 9 da ke makale suna kewaye ranar mu, sannan ita ce duniya ta 6 daga cikinsu, kuma ita ce duniya ta 2 a wajen girma in ka cire duniyar Jupiter. Tana kunshe da iskar gas mai matuƙar yawa, kuma girman ta fa ya ninka girman duniyar mu sau 9.5, sai dai nauyinta bai fi kaso 1 cikin 8 na nauyin duniyar mu ba, sakamakon mafi yawanta iska ce, kuma tazararta da rana ya kai kilomita biliyan 1 da miliyan 400. Hakan yasa take da matsanancin sanyi. Babu ko tantama duniyar Saturn ba za ta iya renon rayuwa ba irin wadda muka sani. Kallo ɗaya kawai kake bukata za ka iya ware ta daga sauran duniyoyin, domin ita duniyar Saturn tana da wani ƙatoton awarwaro da ke kewaya ta. Shekara ɗaya a duniyar Saturn daidai yake da shekaru 29 a nan duniyar mu. Duniyar Saturn na da watanni guda 83 wadda ke kewaya ta, kuma dukkansu ba wadda ke cikin awarwaranta. Sa'an nan kusan dukkaninsu ƙanana ne face wasu guda 13 da suka haura girman kilomita 50-50. Kuma daga cikin su 13 ne muka tsamo wannan wata na Titan. Watan Titan ya kasance shine mafi girma daga cikin watannin da Saturn ke da shi, kuma shine wata na 2 a girma duk cikin sauran watannin duniyoyin kawancen ranar mu in ka cire watan Jupiter mai suna Ganymede, wadda da kaɗan ya fi girma bai fi da kaso 2 cikin 100 ba. Girman watan Titan ya fi girman duniyar Mercury. Babu shakka da a ce Titan yana kewaye rana ne ba duniya ba, to da kuwa ya zama duniya mai zaman kanta, domin yana da duk wata sifa da duniyoyi ke da ita. Watan yana da yanayikan da suka yi kama da na duniyar mu. Misali, rumfar sararin samaniyarsa wato atmosphere na da wadataccen ƙarfi kamar na duniyar mu, kuma a shi ne kawai aka iya samun gangunan jikin ruwa irin su koguna, tafkuna da ma tekuna. Kuma tuni ilimin kimiyya ya sanar da mu cewa ruwa shine jigon rayuwa,